have it. Some of them never know me. Some of them don't know me. Some of them keep for me. Every time the people jump in. Some of them wanna wine for me. Some of them boogie down for me. We love the way the ladies will wine for me. Everybody now, like a hey. Everybody, hey. I like the way you do it, hey. What did you say? All my ladies will wine up, hey. Like a see girls said, hey. I'm a boom boom guy, you there. All the ladies who run out, hey. Move your body to the beat, yeah. Love me, need me. All my ladies, everybody, they want me. The sexy body girls, they need me. She said, love me, she love me. Akan ta sai mu mace muna da uwa mace ilahu kaban mace sai muna pate mu sha pate mace sai muna pate mu sha pate. Wanda na bata mara dan Allah iya kai ne sana'ar wakar da nake na san wasu sai sun zage ni wasu in sun zarge ni wasu kuma na san za su yabe ni mai kambun kare ba zai sallah ba don koya yi ma abin zazan yi gyara ne haka bacacce ba bacacce ne in ka gyara sai a yi baka batanci wanda ya baci ya riga ya gama baci don Allah wadai irin hali na munafurci malam kai yara da rayuwa ta yi inganci. Kowa yayi nashi mai rabo ya riga ya samu duniya sai Allah waye yake da numfashinmu wani dole ya soka wani ya ƙi kamu ƙarya a ɗau du'a'i Allah idan ya so ba kai kuma idan ya so sai kai ba abin da zai maka iyaka sai ku duba labarin duniya kuma ku duba masu zuwa lahira akwai sarakai ciki kunjiya har da soja masu rikon bindiga da mai kuɗi na isar duniya har da masu mulkin duniya da malamai wayo duniya